kanwata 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 kici kanwata ya sai wani zabgalo ma kake ka ci a hankali kaga da ni kadai ce a gidan ni kuma na koshi balantana kace zan ci baka gaskiya ne Allah yarinya na kin rena ne anya ba zan so bulala ba na zane ki tabbatar da ni ne yayin ki ne ba wani raini gani ne kana ta cin abincin ne da sauri kuma ni kadai ce a gidan ta dija kuma sannan ka ce za ka zane ni ai kwada me yawa ya ni ba ma wannan ba ina jin ya ina ka samu kuɗin da ka biya min kuɗin makaranta ka ce an sace wannan ka fita kuma sai ka ƙara dawa da ni a ina ka samu a'a in ba ke da ni ki faɗa a'a na yadda da yana 100% amma dai kawai ina tunanin a ina ka samu ne shi yasa ka ga na kan biye to shi ke nikin gama tashi zan fita zan je wajen Umar da kai shi wannan shi ke ne a da lafiya baka cinye abincin ba dai haɗa mana da ka gama yi kanwata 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 Umma, kin ce baba dan Nijar ne, to ke kuma yar ina ce? Ni in Najeriya ce. To, Najeriya wace jiha kenan? Ni yar garin Kano ce, garin masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kano wanne gari Umma? Dan Hassan. Kin ga ko wallahi Umma ina son zuwa ƙauye. To ai ka ku da rawan ku da zuwa tun kuna yara. Amma yanzu duk ran da ka shirya zaka je. Kai mu magana sai in kwatanta maka garin. Ai mu gidan ba boyayye bane. Umma, ya naji kuna labarin ƙauye. Ke Dalla malama muna tsoro kin zo kin zauna biki wa mutane sallama ba. Ki tashi ki bar nan wajen ko na muke rashin mutunci yanzu wallahi. Ta tashi ta tafi ta je ina? A Umma. Bari na tafi kawai Umma na jira ku. Kuna zaune kuna farin ciki da junanku. Bai kamata zuwa na Umma ya zama silar samun damuwa a gare ku ba. Iyaye kai hakuri. Umma bari na je na jira ku. Wai amma da sai yayin ta doso ta rako ka sai ka dinga hadirin kana tsoron kamar ba cikin kuɗi kamar ba ɗan uwanka ba saboda Allah da Annabi ai ka dinga dan janyo ta ma ko kaɗan ne haka tana dan zuwa jikin ka san Allah ina gaya maka baka ganewa ko sai amma magana kai baka zuciyar jaraba wallahi hakkin yariyar da sai ya kama ka wallahi ina gaya maka hakkin yariyar da sai ya kama ka na gaya maka wallahi da yaushe na shiga zulumi na shiga zulumi kowa lafiyar su kalan yau san wannan fa ban gane shi ba a ki da Allah yanzu sagir din ne baki gane shi ba to ai na ga ma ya canza ne ke ma dai kiya faɗa wallahi tunani ga baki ɗaya biya sa a ransa sai rama yake ta zaki taimaka mai ma da kin dan nuna wata a cikin kawayen kikin hada ta da shi kuma akwai wata kawata a nan baya da su ne mata magana kaga malam dakata ni na ce maka ina neman budurwa gaskiya ka akwai Maryam ki rabu da shi kawai da yanayi ne na rayuwa ya canza ba amma ba haka bane ba wallahi kuma din na ga sagardi harami ai abin da baby ya faɗa ai duk gaskiya ne tun da nake ni ma ban taba ji an ce ga budurwanka ba to ai dole kun ciye maka yawa baby ya naga kai shiru to me zan ce naga kin yi sabon baby to shikenan bari na ba ku guri
Kafa ka ce koran ka muka yi. Kanwata. Kanwata. Baby, gaskiya yau kayi kyau sosai. Kanwata. Alhamdulillah kayana ya tsinke a gidanka. Me ka zo a gidanmu? Waye nuna ma gidanmu? Ina ka sani? A cikin waɗannan tambayoyin naki ban san wanne zan fara baki amsa a cikin su ba. Ka gaya min waye kwatanta ma gidanmu? Ina ka san gidanmu? Daman masana suka ce garin masoyi baya nisa. Shi yasa na yi tattaki na musamman don in zo in ganki. Duka abin da za ka faɗa kai ta faɗa. Amma hakan ba zai canja wai abin da yake cikin zuciyata ba na bana son. Amma dai kin san ina son ki ko? Haka sa an fara ma kallon mahaukaci. Tabbas ko da hakan za ta kasance in dai ba zan canza a masoyinki ba babu matsala. Kaga dan Allah ka bar kofan gidan nan in dai ba so kake a maimaitan irin na kwanaki ba. Amma dai ina son ki san cewa zan rasa raina ne a sabida ke. Ko da na mutu ki san cewa hakan zai sa ni farin ciki saboda ina son ki. Duka wannan kalaman na bakinka da kake ta faɗa ba wai zai sa in fara son ka bane. Abin da na sani shine ba na son ka kuma ka kai tunanin ko da anan gaba zan so ka. Kanwata. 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 Yawa Alawiya bara na zo na tafi gida. Kin san in kai yamma umma ta dinga faɗa kenan in ka koma. Gaskiya ya kamata kan ki koma gida. Amma gaskiya Husna kisan me zan ga gaskiya ya Sagir yayi kokari. Sosai ya Sagir yayi kokari amma kin san me Alawiya? Sai kin fada. Jiya ya Sagir ya zo ya ce min ya kawo min kuɗin nan da zan yi jarabawa da shi. To kuma bayan ya zo ya duba aljihun shi sai ya ga bai ga kuɗin ba. Ya ce min sun haɗu da 'yan sane sun sace kuɗin. 'Yan sane? Haka ya ce min to kuma bayan nan da yamma ya ƙara fita sai na gan shi ya zo da kuɗi ya ƙara bani. Kuma ni dai na san ya Sagir ko da a ce an biya shi a kasuwa albashin shi 15,000 ne. Kuma sun zube. To ina ya fita ya ƙara samu wannan kuɗin abin ya ɗaure min kai shine nace bara na zo na gaya ni. To banda abinki. Ai samu ya ko Allah ne ya bashi. To kina nufin ki ce mini satowa yayi? A Alawiya. Ba na zargin yaya Sagir da sata. Amma dai kawai abin ne ya ɗaure min kai. Na rasa yadda aka ya samu kuɗin nan. Ni dai na san ba shi da wata hanya da ta wuce ta kasuwa su kuma kuɗin ya zube ya ƙara fita na rasa inda ya samu. To ke dai tunda kin samu ba sai ki uzurin ki da shi ba. Ke dai ina ruwanki tunda dai ya ci da ya baki ba shi kenan ba sai ki uzurin ki da shi. Alawiya haka ne. Mara na tafi gida kafin Umma ta fara nema na sai dai magana. Tunani na kullum ya zanyi in furta. Tunani na kada zuciya. Ni wallahi har na gaji da lallashin ki akan ka. Umma ba kuka nake ba. Ni wallahi Sumayya har na gaji da baki hakuri akan abin da Amara yake miki. Umma yaushe zan daina kuka a gidan nan? Wace irin ƙadarar rayuwa ce da ta sauka a gare ni akan dan uwana Umma? Umma ban taɓa sanin farin ciki ta tare da ni da yayana ba. Umma farin ciki sai dai na rinka gani a wurin ƙawayena. Yayi ya tsane ni baya son walwalata. Ya fi son ya rinka kallon hawayena na zuba akan ya rinka ganin walwalata a gidan nan Umma. Sumayya, ki haƙuri, kin ji ko? Ba wanda bawa bai wuce kaddararsa ba. Ki haƙuri, in Allah ya da komai zai wuce, kin ji ko? Ki haƙuri, ina mai baki haƙuri. Ya zama mafita ta samu. Ga yayana kullum ne ya tsane ni.
zuwa Sarauniya. Barkanka, da me kuma ka zo yau? Haba Sumayya. Wai har yanzu ban wuce wannan matsayin ba. Nan zo kofar gidanku kice min da me na zo. Okay. Kana mamaki ne? Ko mamakin tambayar da ne maka kake yi? Ranki ya dade. Yanda ake cewa wanda suka isa kenan. Ba zan iya rabo da ke bane. Shi yasa ba zan iya zama ba tare da na ganki ba. To ka daina mamaki. Domin ba abin mamaki bane. Kaga, da Allah ina shawartar ko ina ba da umarni ko ina maka magiya a zuciyarka. Da Allah ka fita a rayuwata. Ka fita a zuciyata. Dan Allah dan Annabi ka sa ma zuciyata ruwan sanyi. Ka banni na yi rayuwata ni kadai. Haba. Kin taba gani inda aka rabu da zuciya ne? Dan ni ba zan iya rabuwa da zuciyata ba, domin ke kin zama zuciyarta. Me kake nufi kenan? Ba za ka fita a hidimata ba? Waye wannan da yake son ya bakunci kakannin babansa? Ma'ana lahira zan tura shi yanzu nan. Saurayi na ne. Baka ji me ta faɗa ba ne? Ta ce ni saurayi ne. Kai, ka ji na yi magana da kai ne? Na rantse da Allah an ka saki tan kama yanzu zan aika ka. Za ku sace ware ne ko kuma sai ne muku ɓanna yanzu nan. Sama hanya sai ka ce wata kaza za a kora ta a ce ba hanya? Ka san ni kuwa? Zan so da yan sani tun daga ka gabana. Na rantse da Allah in ka bari na je na dawo baka bar gurin nan ba. Na rantse sai ne ma balli balli. Na dade ina neman irin ku. Domin tafiyar ta fi kyau da irin ku. Da Allah ka dawo ina nan ina jiran ka. Za ka jira ni? Ina nan ina jiran ka. Na rantse da Allah na yi rabi. Zan zinna. Na ya masa bayani. Na zauce na rikice na mance kaina na shawo giyar su tafi karfin kaina nima din da akwai sirrin da yake a raina. Ki kaɗai ce a gidan ne? Ni kaɗai ce. Ina umma? Da umma ba ta nan ta je unguwa. Yawwa, dama akwai ta magana da muke so. Gaskiya akwai wani abu da yake damuna a cikin zuciyata. Ya daɗe yana damuna. Shi ne na zo yau a yi ta ƙare. Husna, ina son ki. Kanwata. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha ko? ASP Abubakar Ahmad. Ba Salim dan Allah ka tausaya mu. Ba wai biki kai bane. Zuciyata ta riga ta yi nisa da soyayyar kawai. Wato Jummai. Visa Production bounce back with a movie title. Jummai. Sunana Jummai. They are two identical, where fall in love with each other as a result of family saga. Ya yi zurfi a cikin zuciyata. Ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Shege ka basa. Idan har ina makarantar nan sai na hana ta shan ruwa. Saboda tana da yawan jin kai da. A shirye nake da na raba dukiya ta biyu. Me ya faru da mahaifiyata? Matukar zan samu Jummai ba ka da wani tabo a zuciyarka. Mace ce kyakkyawa. Idan ba na Jummai ba. Kamar Zuya ki jimmana jimmai. When the clock is loud, surely the light will be followed. Ko ki ba mu number wayan wani daga cikin family ɗinku? Jummai. Gaskiya haƙurinki yayi yawa. Shin wai dama ta taɓa furta kalaman cewa sai ta ga ƙarshen ta? tabbas ta faɗa. Bana iPhone sai wanda kika fita kafin nan za a sayo miki. Ki daina kuka zuya ki jimmala jimmai. Jummai. A film produced by Sadiq Ahmad. Ki rike ta amana. Ai wallahi ka ji kunya. Duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake. Kuma ka kira wayar baka same ta ba idan. Ki hakuri kaka. In Allah yadda za a ganta nan ba da jamawa ba insha Allah. Yanzu ma haka tana can hotel ita da samarinta suna hutawa. Anya kuwa baki fara shaye-shaye ba? La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Directed by the young combatant director
Suleiman Bello. Hajiya, Allah rage. To madalla. Ai muna nan ba dare ba rana. Muna ta faman sauka Qur'ani. It will be available on YouTube platform channel 3A House City. Don't forget to subscribe the channel. Kanwata